ina ruwan mu da mu zagi Inyas, mu dai Allah bai ce mu bi Inyas ba, kuma manzon Allah bai ce mu bi Inyas ba. Ba sunan Inyas a Qur'ani, babu a hadisi, ba sunan Inyas a halari, babu a ashmawi, babu a iziya, babu sunan Inyas a ko ina a cikin karatu. Saboda haka ba ruwan mu da shi, ba mu da kes da Inyas. Amma muna da kes da Sayyidina Abubakar, muna da shi da Umar, muna da shi da Usmanu, muna da shi da Aliyu, duk muna da kes da su. Amma in yasu wannan ku ta shafa tunda Allah bai gaya mana shi a Qur'ani ba, kuma bai gaya mana shi a hadisi ba. Dariƙar da ya zo da ita kuma kafin sa an yi shekara dubbai ana addini, ana shiga aljanna. Saboda haka don ban yi ta ba zai hana ni shiga aljanna. Zaki Inyas, mu dai Allah bai ce mu bi Inyas ba, kuma manzon Allah bai ce mu bi Inyas ba. Ba sunan Inyas a Qur'ani, babu a hadisi, ba sunan Inyas a halari, babu a ashmawi, babu a iziya, babu sunan Inyas a ko ina a cikin karatu. Saboda haka ba ruwan mu da shi, ba mu da kes da Inyas. Amma muna da kes da Sayyidina Abubakar, muna da shi da Umar, muna da shi da Usmanu, muna da shi da Aliyu, duk muna da kes da su. Amma in yasu wannan ku ta shafa tunda Allah bai gaya mana shi a Qur'ani ba, kuma bai gaya mana shi a hadisi ba. Dariƙar da ya zo da ita kuma kafin sa an yi shekara dubbai ana addini, ana shiga aljanna. Saboda haka don ban yi ta ba zai hana ni shiga aljanna ba.